in ba ni kashi na 24. Alhamdulillah, alhamdulillah. Ya yi magana yana kallon ta tare da kallon yadda yatsunta ke rawa kamar wacce aka jona wa electric shock. Furzar da iska ya ce, na ji labarin abin da ya danganci fas dina. I hate it. Ba zan taɓa rayuwar aure da ke ba, kar ki sake ki sa hakan a ranki. Kar kuma ki kuskura ki ƙara kiran kanki da matata. Ni ba ni da mata. Na baki dama daga yau zuwa gobe just to tell me abin da zan yi miki. Idan ma biyan ki zan yi, I will do it, just anything, ko ma me kike bukata zan yi miki domin ki fita daga rayuwa ta baki daya. Please tashi ki fice daga ɗakin nan. I want to sleep. An ɗaga kai ta kalle shi, hawaye na zuba daga idanunta sosai. Maganan nan yayi mugun dukan ta, limshe ido kawai yayi ganin yadda idanunta suke shanin. Murya can ƙasa ya ce, if possible ma ki fice daga shashin nan ko kuma daga gidan baki daya. I want to sleep. Ana buƙatar kuma ki kasance a inda nake, ban san ganin ki at all. Da gudu ta tashi ta fice ta bude kofar ta hanyar dining kitchen din, inda ta bude ta shiga ta maida kofa ta rufe ta zingini. Kuka ta yi ba kaɗan ba, inda ta cusa kanta akan cinyoyinta tana kuka. Zamanta take jin wani yanayi tamkar ta mutu. Bata taɓa sanin rana irin wannan za ta zo ba. Ji ta gaji da komai na rayuwa, so take ta ganta a gidansu wajen mama da yan uwanta. Ta ci kuka sosai, idan ta sun yi bulo-bulo. A haka bacci ya gaba da ita. Bin kofar yayi da kallo bayan fitanta, idanun shi sun yi ja. Ya kai minti 30 kafin ya je ya ɗauro alwala, inda ya shimfiɗa da duma ya sallah yana addu'a Allah ya rage masa nauyin da ke zuciyar shi da kuncin da yake jin sa a ciki. Sai da idar da sallah ya cire kayan jikin shi, ya rage daga shi sai babza ya kwanta kan gadon shi. Cikin shi na masa ciwo da kirbacci ya gaba da shi, yana ta juyi kan gado. Kirayen assalatu ne ya tada shi daga baccin, wahalallen baccin da ya dauke ta. Tashi ta yi a hankali tana dafa bango saboda yadda kafafunta suka yi tsami. Ta bude kofar kicin dai dining kafin ta karisa falo, tana kalle idan ta sun kumbura sun yi ja saboda kukan da ta sha jiya. Ganin babu bayi a falo ne ga shegin fitsarin da take ji yasa ta yi hanyar ban ɗakin din, duk da dai ko kaɗan ba ta so ta shige ɗakin. A hankali ta bude ɗakin din, duhu sai kuwa sako na kofar gefen babron din nan da ta kai, domin ko yanayin da take ji ne akwai ɗan haske kaɗan saboda wutan ban ɗakin din da yake kunne. Karisawa ta yi ta bude ban ɗakin a hankali ba tare da wani ƙara sosai ba. Ta shige brush ta yi haɗi da yin fitsarinta, sannan ta yi wanka a gurguje da ruwan zafi, sannan ta gasa jikinta saboda ciwo da yake mata ba na wasa ba. Bayan ta gama ne ta fito ɗaure da tawul fari, sannan ta bude kofa ta fito, ta maida kofar ta rufe. ɗakin din yayi duhu, inda take kunna wuta ta nemi kayan da za ta sa. Ta ɗauki hijabi da darduma ta fita, ba ta ganin komai a ɗakin. Tunowa ta yi da wayanta a gefen gado na dirowa a wurin, haka yasa tana tafiyar a hankali kamar wacce ta zo sata. Kirjinta na bugawa. Karisowa ta yi wurin gadon, hakan ne yasa ta fara miƙar da hannunta domin ta ɗaura a kan gefen durowar. Ta lalubo wayarta ta ɗauka. Tuntube ta yi da kafar mutum, wadda yasa ta yi ihu. Ta yi baya za ta faɗi. Mama, hannunta ya riƙe gam cikin duhu kafin ya fisgo ta da ƙarfi. Fadowa ta yi jikin shi, yana zaune bakin gado. Buɗe ban ɗakin da ta yi, hasken nan ne ya tada shi. Dama ba bacci ya yi ba, baccin bai daɗe da kama shi ba saboda ciwon da yake damun shi. Matse ta yi a jikin shi gam, yana shakar kamshin da ke tashi daga jikinta na sabulun da ta yi wanka da shi da dahuwar amarcin da aka yi mata na turaruka da sauran abubuwa. Yar buzun nan ne da ta bata, ta ce sai ya fi shekara ma yana nan a jikinta. Sosai da sosai jikinta ya fara rawa, jin yadda ya rike ta, haka yasa da sauri ta yi yunkurin tashi. Ya maida ta ya zaunar da ita kan cinyar sa, ya matse kafafuwan ta gam tsakiyar nashi. Sai da ta dan ƙara, dama ko kafafuwan ciwo suke. A hankali ya ɗora haɓar shi akan kafadar ta, yasa hancin shi a wuyanta. Lemon ruwan nan ne yake sauka a jikin shi, yadda ta ji wani yanayi ita ma a jikinta ya bada wani yar saukar hancin shi akan wuyanta, wadda ta zame wuyanta. Bakinta na rawa. Ta ce, waya na zan ɗauka please. To shi kenan dai. Take ɗora hannun shi kan kafaɗar ta, ya dawo da ita cikin jikin shi sosai. Cikin shi na wani irin murɗawa. Ce, sau nawa na sadu da ke lokacin da ban da lafiya? Kin ji magana ta kenan? Kina so na sadu da ke kenan? Wato ta haka ne za ki rabu da ni? Is that what you want?
ya yi magana muryar shi can ƙasan makoshi ba tare da ya san lokacin da ya maganan ba. Rawa kafafuwanta suka fara, ta fara kokarin tashi daga jikin shi, domin daga shi sai gajeren wando wadda ya matse mata kafafuwanta. Ya ce bakinta na rawa sosai, take son magana. Shiru ta kasa faɗan kalmar da za ta faɗi saboda yadda yawun bakinta ya bushe. A hankali ya cusa hannun shi cikin tawul ɗin da ke ɗaure a jikinta, ya ɗaura hannun shi kan saman cikinta a tare da ƙara shafo cikinta. Wani irin shokin suka ji dukansu. Very weak, sun yi wani yanayi. Cikin wani irin raunatacciyar murya ce, dama an ce na yi miki ciki, da gaske ne, you are pregnant for me. Hannunta ta ɗora kan nashi a ruɗe, ta fara ture hannun shi daga cikinta. Mai girgiza kai ta ce a'a. Murmushi yayi mai sauti kafin a hankali ya ce, hakan na nufin ba zan iya rabuwa da ke ba yanzu kenan, sai kin haifar min da baby na kenan. Don't worry, dole zan zargi kaina ne, ba zan zarge ki ba, okay? And baby na da za su girma a cikin mahaifiyarsu, they need a lot of food daga jikin babansu, so don haka ki shirya. I don't like you, ba na son karamar yarinya kamar ke. Haba. Anyway, to dole dai zan yi musu abin da ya kamata. Zan yi bacci da ke. I must be sleep with you every day feeding my children. Ya yi magana cikin shi na ƙara murɗawa. Wani irin banzan sha'awa ne ya ƙara addabar shi. Fashewa ta yi da kuka, haɗi da girgiza mai kai, tana ƙoƙarin tashi daga jikin shi. Fisge tawul ɗin jikin ta inda ya rike ta. Ihu ta yi sosai cike da tsoro, ta ce, don Allah mai adil, stop, kaji. Girgiza mata kai kawai ya yi, inda ya limshe ido yana ƙoƙarin kwantar da ita. Kwantar da ita ya akan gadon ɗin, ya kwanta kanta, ya sake mata nauyin shi cike da mugunta. A hankali ya ɗora hannun shi kan kirjinta. Wani irin wawuyar ajiyar zuciya ya yi cikin muryar shi da bata fita sosai. Ya ce, sha'awar ki nake matuƙar ji, please keep quiet, let me. Girgiza mai kai ta yi a tsorace, tana fitar da numfashi da kyar saboda nauyin da ya sake mata ba na wasa ba ne. Ƙara ta yi, wayyo Allah na, please ka ɗaga ni. Limshe ido ya yi saboda cikin yadda ta yi magana cikin cool. Kamshin da ya fito daga bakinta ne ya sauka kan fuskar shi. A hankali ya ɗora goshin shi kan nata, hancinsu suka yi kisan na each order. Sosai gabanta ke faduwa saboda yadda numfashin shi ke sauka a fuskanta. Cikin wani irin murya kamar ta jaririya ta ce, ka ɗaga ni. Kasa bayani ta, numfashinta na sassarƙewa saboda yadda take ji wadda ke fita daga bakinta. A hankali ya ɗora bakin shi kan nata da sauri, ta fara ƙoƙarin rike lips ɗinta tare da fisge lips ɗin da sauri. Limshe ido ya jin wani irin filin na ƙara bin jikin shi, ya fara kisan ɗinta sosai cikin gwarancewa da gwanincewa. Yana jin daɗin bakinta tamkar zai suma a zuciyar shi. Ya ce, ai kuwa, I must admit her lips ya yi ba kaɗan ba. Lips ɗinki ga laushi da daɗi kamar na jaririya. Kisin ɗinta ya dinga yi sosai saboda yana jin daɗin hakan ba kaɗan ba. Hannun shi ne suka fara yawo a fuskarta, inda ya fara cire yar net ɗin da yake kanta, ya fara shafo gashin kanta zuwa wuyanta. Yana jin yadda take kuka tare da ƙoƙarin fisge lips ɗinta. Ya ki bata damar haka. A hankali ya ɗora hannun shi kan ƙirjinta, sai da ya ji wani irin mugun shokin da suka fara shigan shi. Jikin shi ya fara rawa, da sauri ya matse ta da ƙarfi. Yana jin wani irin mugun daɗin da bai taɓa tsammani ba. Yana tsoron yarinyar nan don baya son ta ko kaɗan, amma kasa daurewa yayi. Kamshin da ke tashi daga jikinta ke ƙara tafiyar da shi. Sakin lips ɗinta yayi yana ƙara sata a jikin shi. Murya can ƙasa ya ce, kirjinki a so full saboda babies ɗina ne yasa suka ƙara cikowa haka kenan. Girgiza masa kai ta sa hannu ta ture shi da ƙarfi. Ta tashi daga kwance, ta sauko daga gadon. Ya sake fisgo ta a tsorace ta ce, dan Allah ka sake ni. Cikin kakkausar murya ce, saboda ina ƙoƙarin baki abin da kika zo nema shine zaki fara pretending. I told you ba na son ki. Baki mini ba, you are too small for me. Ni ma me kike da shi? What can you offer me? Me zan samu a jikinki? Banda haka kin yarinya karama, kuma kin yi kama da yarinyar aljanu. Damun haka suke farare bau kaman ke. I'm even
it is close to you. Saboda yara na da aka ce kina dauke da su ne sa nake na nike da ke haka, amma da ko hannuna baki isa ki taba ba. Fashewa ta yi da kuka kamar za ta shide. Maganganun nan sun yi mata mugun ciwo. Fisge kanta ta yi da karfi cikin tsananin fushi, ta sauka daga kadon ta fice, ta je falo. Kan kujera ta fadi, kuka take kamar ranta zai fita, ko ina na jikinta na rawa. Ya kai minti 10 a zaune, ta kai minti 10 yayin da take kuka. Da kirshi ma ya iya tashi yana yatsa na fuska. Sallah kawai da ya ji ana kira ne yasa ya barta, inda ba don haka ba, duk da dai shi is too small, amma dai fa yana cikin buƙatar ta. Matsalan yara kenan, su din ma su babba. Menene yasa ma suka aura masa wannan yarinyan? Ba za su aura masa babban mace wacce ta nuna ta kai komai da komai ba. Shuwa wannan yarinyar din kan ne ba za ta taɓa gamsar da shi ba. Take ya miƙe, ya ja babzan shi ƙasa ya fito. Yanayin da yake ciki gabaki ɗaya abubuwan na damun shi sosai da sosai, yake jin abin na masa ciwo. Yana buƙatar mace a kusa da shi ba kaɗan ba. Yana ƙoƙari ya ga ya samu ko releasing na sperm ɗin yayi wadda ke masa ciwo a ciki. A hankali ya ci gaba da shafa, a hankali ya ci gaba da wasa da abin shi a haka, har ya je ya haɗa ruwa ya yi wanka, ya fito a gurguje ya tafi masallaci. Farar jallabiya ya sa, kansa na ciwo. Inda ya fice daga ɗakin, tun daga dining nake jin yadda take kuka. Shigowa falo yayi, yana kallonta inda take da wani kuka, ɗaure da ƙaramin tawul tana kuka, kanta a ƙasa. Kana ganin yadda take, kasan kuwa ta yi wahala ba kaɗan ba. Ɗauke kai yayi ba tare da ya sa mata ya sake mata another look ba, ya fice masallaci. Da ƙyar ta lallaba ta tashi ta je bayi ta wanka, ta yi wanka sannan ta fito ta gama abubuwan da za ta yi a gurguje. Ta shirya a cikin wani line gown ɗinta na atamfa da ya mata kyau sosai. Ya bi jikinta sannan ta ɗauki hijabi ta zura ta hau darduma, ta yi kabbaran sallah. Tana idarwa ta yi askar ɗinta, ta karanta ƙur'ani. Ta ji sanyi a zuciyarta, haka yasa ta tashi ta ninke darduman ba tare da ta cire hijabi ba. Ta bude kofa ta fito, so take ta je wurin mami ko za ta ji daɗi. A hankali ta bude kofar sitting room ɗin nan daidai lokacin da Adil ya sanyo kai. Ta matsa gefe, kanta na ƙasa, tana wasa da yatsun hannunta. Ya zuba hannu cikin aljihu, yana kallon yadda idonta ke ƙasa, wadda ya bayyanar da zarazaran gashin idanunta da suke a jiki har lokacin saboda kukan da ta yi sha. Gashin gaban goshinta sun kwanta lub. Jan shirun ne yasa ta dago kai a tsoratai. Dago manyan idanunta da ta yi ta kalle shi ne kawai, suna hada ido. Ya tsare ta da manyan nashi idanun da suke sa gaban ta faduwa. Hannun shi na cikin aljihun farar rigar shi, ya mayar da hannun din, mai da kanta ƙasa ta inda ta matsa gefe, tana wasa da yatsunta. Bakinta na rawa. Ta ce ina kwana, ba tare da ya bata amsa ba. Ya bi ta da kallo lokacin da yake jin wani yanayi da wani irin murya kamar wadda aka ce dole sai ya amsa mata. Ya ce ina zaki je da safen nan? Ba tare da ta kalle shi ba, cikin siririyar muryar ta wadda ke rawa da kuma shirin fashewa da kuka, ta ce wurin mami zane. Harara ya watsa mata, ganin tana neman ta haddasa masa bala'i da wannan kumburarrun idanun nata ne za ta ce za ta je wajen mami. Ai yabo ne a wurin mami in ta ga idanunta haka. Ya kama ya shige falon da ita, ya maida kofa ya rufe. Ya ce I'm not done with you, mu je ciki tukunna. Girgiza mai kai tai, tana kokarin danne kukan da take ji. Ba ta so ta mai kuka. Ta ce ni anan zan zauna. Ta yi magana tana kokarin fisge hannunta daga nashi. Fisgo ta yi da karfi ba tare da ya sake hannunta ba, wadda ya sa ta a jikin shi. A hankali ya fara ajiyar zuciya. Jinta da ya a jikin shi ne ya sa hannu yana yaye hijabinta, ya hurgar da hijabin a ƙasa. Ya bi jikinta da kallo, yadda kayan nan ya mata kyau. Ya kama ta tsama a jiki, hannun shi ya ɗora kan zidin rigar ɗin, ya ja shi zuwa ƙasa. Da sauri ta koma baya tana girgiza mai kai, hawaye yana zuba daga idanunta. A kasalance mata alamu da hannu akan ta zo. Ba na son kuka, ke min shiru, come here. Kan kujeran ta zauna tana girgiza kai, domin ko kaɗan ba ta son ta zauna kusa da shi, da shegen mayan turaren jikin shi da yake sa ta jin kamar za ta yi bacci tsabagen daɗi. Wurin kujeran nan ne kawai da ya saurin tashi za ta gudu, ya ɗauke ta cak kamar menene yarinya. Ya hanyar bedroom da ita. Fashewa ta yi da kuka, tana wuntsula kafa tare da cewa don Allah ka sake ni, ba na buƙatar komawa ciki. Aikowa bai dire ta ko'ina ba, sai kan gado ya hurga ta, sai da ta yi ƙara inda ya tsaya a ƙofa. Ya murza wa ƙofar ki, yana kallon yadda ta tashi daga gadon tana kuka. A ruɗe take. Kulle ƙofa ya zare ki, ya sa aljihun jallabiyan shi. Gefen gaban miro ya ja, ya tsaya yana mata mugun kallo. Ya ce zona.
yanda ya yi mata tsawa ne da mugun kallo kamar zai kashe ta, yasa ta ji tsoron shi ya diro mata a rai. A hankali ta sauko daga gadon tana goge hawayen da ya zubo mata da bayan hannu, ta ƙariso gaban shi ta tsaya, ya kalle ta daga sama har ƙasa. Tsayin yarinyar ya burge shi duk da ya fi ta tsayi, amma dai doguwa ce ba cancan ba. Rigar jikinta ya nuna hakan din, ya nuna tare da cewa take it off and come here, na baki abin da kike so. Tsayawa kawai ta yi tana kallon shi, ta kasa magana sai numfashi take fitarwa da sauri sauri sauri. Yadda ya zuba mata ido ne yasa ta ji hanjin cikinta sun ɗauki rawa. Za ta iya cewa a wannan lokaci ba Adil ɗin da ke mata kuka yana mata shaguba every day every time bane, sai dai in bai ganta ba. Kasa koda motsi ta yi, share hawayen da suka kasa daina zubowa ta yi. A hankali tashi daga kujerar da sauri ta yi baya saboda firgita da ta yi. Kasa tsayuwa a gaban wardrobe ɗin kawai budewa kawai wani dogon bil ɗin da ya gani na wandon shi ya jiyo ya cire, ya jiyo ya kalle ta, limshe ido ya yi kamar wadda baya son magana, ya ce will you take it off ko kuma sai kin ji a jikinki. Girgiza mai kai ta yi domin ko kaɗan ba ta son doka. Gashi ya ɗauko wani sharɓaɓɓen bel, ganin ya taho da yasa da sauri ta fashe da kuka ta ce zan yi please karka da ke ni. Hannunta ta ɗora akan zai ɗaya rigantar nan, ta ja shi ƙasa tana kallon shi kamar yadda yake kallon ta. Yana riƙe da bel ɗin nan, idanun shi sun kankance, zan zai ɗin nan ta yi har ƙasa ta saukar da rigan. Hawa yana zuba daga idanunta. Saukar bel ta ji a jikinta wadda ya sa ta sake ihu sosai duk da bai mata da ƙarfi ba, amma dai saboda ihun nan da ta yi a wurin ta durƙusa tana kuka, tana sosai inda ya shauɗa mata da hannunta ɗaya. Tsugunnawa ya yi a gabanta, idanuwan shi sun canza kala sosai. Ya ɗora hannun shi kan lips ɗin shi, alamar ta yi shiru. Haɗiye kukan nan ta yi tana wani irin nishi tana kallon shi. Alamu ya mata akan ta tashi tsaye ta cire rigan. Tashi ta yi ta cire tana kuka. Bin talasan talancinyoyin ta yi da kallo zuwa farin fantin da ke jikinta da farin brazier. Cikin muryar shi da ta dishe ya ce take it off, cire brazier. Dago kai ta yi ta kalle shi in kusan minti guda. Hawayen da ya zubo mata ne ta share ta ce me yasa kake yi mini wannan abin da kake mini. Murya can ƙasa shi ma ya ce saboda ba na son ki. Kalmar ya taɓa mata zuciya ba kaɗan ba, ya sosa mata rai. Ta bude baki za ta yi magana ta kasa saboda kukan da ya ci karfin ta. Limshe ido ya bude su ya kalle ta ya ce iyayena sun ce dole sai na zauna da ke, auren da bana hayyace na aka yi shi. I want you to get tired. Ki rabu da ni da kanki ta yadda ba zan yi laifi auren su ba. Anyway, ko da sha'awa nake ji sosai zan rage zafi da ke saboda cikina da ke ciwo. Ya yi magana yana ajiye bel ɗin hannun shi inda ya tashi ya cire zallabiyan jikin shi ya rage daga shi sai bubzan da ke jikin shi ne. Ƙarisowa ya yana kallon fuskanta inda take kuka, kanta na ƙasa. Ta bayanta ya tsaya yana kallon yadda hips ɗinta nan suke. A hankali ya rungume ta ya ɗora kanshi a kafaɗarta. Yana jin wani yanayi inda yake jin jikinta nan. Ya matse ta yana jin daɗi sosai. Jikinta ko ina taushi ne kamar na jaririya. Shafa ta yake yi har zuwa sama kafin ya tura hannun shi cikin fantinta inda ya fara wasa da gabanta. Limshe ido ya cikin low voice din sai ya ce kina da jiki mai laushi yadda nake bukata, na rasa yadda za a yi, kin yi min yarinya. Yayi magana yana cizon leɓɓan shi na ƙasa. Hannun shi ya zaro daga ciki inda ya ɗora hannun akan cikinta. Ya yi shiru yana sauraron yadda zuciyar take bugawa saboda kukan da take. Ya ji baya jin daɗin kukan nan. Murya can ƙasa ya shafo cikin ta yace ki bar kukan nan, yana damun bebi na da ke cikin ki. Tashi yayi daga bayanta yana bin bayanta da kallo. A hankali ya fara kisan din keyarta inda ya sa yatsar shi yana wasa daga bayanta. Wani irin shokin take ji sosai lokacin da yake mata haka har kwakwalwanta. Hannun shi ya ɗora kan brazier nan nata yayin da ya cire shi ba tare da ya zame daga hannunta ba, ya yar da shi har ƙasa. Yana sa kanshi a kafaɗarta inda ya leƙo ƙirjinta wadda suke nan a tsatsaye. Kwantar da wuyanta ya gentle yana bata wani irin zazzafan kiss. Hannun shi ya kai a hankali sai ya fara yawo a kan shafaffen cikinta kamar ba ta cin abinci. Hannun shi ta rike gam cikin wani irin muguwan tsinar shi da take ji. Fisge hannun nan ya juyo da ita ya tallafo fuskarta da murmushi a fuskan shi kamar ba shi ba. Hancin shi ya goga kan nata sai dama kin iya fushi ne Mrs. Innocent. Yayi magana yana jin wani irin yanayi haɗi da shafo kirjinta. Matsewa yayi da ƙarfi
cike da mugunta yana kallon fuskanta. Rinsa ido ta yi cike da azaban da take ji ta ce ka daina da zafi. Make mata kafaɗa ya yi alamun a'a. Da sauri ta kalli fuskan shi ganin yadda Adil yake mata ne. Kallon ta shi din ma ya ce I want to shock it. Ya yi magana yana ƙara shigewa jikinta inda ya ɗora harshen shi kan wuyanta yana lasa. Kafafuwanta suka fara rawa domin zai ta yi kamar harshen nan yana mata wani yanayi a jiki. Lashe wuyanta yake yi tamkar ya samu zuma har izuwa kirjinta. Cikin wani irin yanayi sauri ya tafko kirjinta da bakin shi. Kasa ɗaukar ta kafafuwan da suka yi ba za ta iya ba, ta tafi za ta faɗi, ya taro ta ya riƙe ta gam ta hanyar riko ta sosai yana shokin na kirjinta cikin wani yanayi tun daga kwakwalwar kanta take ji har kafantarinsa. Ido ta yi da karfi saboda yadda yake sha tamkar zai katse mata kan nononta ne, wadda haka Adil ɗin take mata a lokacin. Kasa daurewa kawai inda ya ɗaga ta cak da sauri ya ware kafafuwanta. Lokacin da ya kawo zuwa waist ɗinta ne ya mutu baki ɗaya. Kwantar da ya ita ya kan gado yana kallon fuskar ta wadda yake lumshe hawaye yana zuba daga gefen idonta. A haka ya kwantar da ita a gado yana kallon fuskanta, idonta a lumshe hawaye yana zuba daga gefen idonta. Hannun shi ya ɗora akan fuskar ta ya sharce mata hawaye. Murya can ƙasa ya ce ki bar kuka malama. Ya yi magana tare da kwanciya a jikinta wadda ya zai fara wasa da kirjinta kamar dan su kaɗai ya zo duniya. Hannun shi ya kai saman fantinta, ganin yadda ta jike ne yasa ya yi murmushi. A hankali zare fantin ɗin cike da tsoro ta har da kafafuwanta tare da cewar please no dan Allah kar ka mini komai. Murya can ƙasa ya ce no, I need you badly, my finish need to shiga ciki. Ba ki so na je ki da lafiya ta ne, tunda dai sex ɗin da na yi da ke na ƙarshe ba na da lafiya, yanzu kuma lafiya ta samu, ki bari na yi magana, ina cikin tsananin buƙatar ki. Fashewa ta yi da kuka tana har da kafafuwan ta haɗe da girgiza mai kai da ƙarfi. Ya zare fantin yana binta da kallo a hankali tare da zare bobzan nan ya yi ƙasa inda manhot ɗin nashi ta bayyana a waje. A miƙe take. Fashewa ta yi da kuka haɗe da girgiza mai kai, ta fara ƙoƙarin sauka daga gadon a ruɗe inda ya jawo ta da ƙarfi ya kwantar da ita haɗe da ware kafar ta. Bakin shi ya ɗora kan kunnenta. Murya can ƙasa ya ce kin saba da ni, me yasa yanzu kuma kike tsorace, ko kuma am too big ne a gare ki? Ba ki lura da yadda take bane da? Kin san kuma wani abu, so nake na babbarka miki gabanki yau din nan yarinya, a kai ki asibiti a miki ɗinki. Ya karishe yana danna mata, yana ɗan dariya cike da tsokana kamar ba shi ya magana ba, inda ya kai abin nan nashi zai shige ta da ƙarfi. Wani uban ihu ta yi saboda zafin da ya ziyarce ta. Ta rike shi tana girgiza mai kai tana kallon fuskan shi cike da mugun tsoro. Ta ce please, it's me Adil, ni ne fa yiwa Hamidanka, yiwa wife ɗinka Hamida, ka daina min mugunta, a tsorace nake, I'm afraid of you. Look, kaga idan ka tsane ni baka so na shikenan, I understand, zaka iya rabuwa da ni, zan koma gidanmu, I will not be angry, but please kar ka yi mini mugunta, please, tsoro nake ji my Adil, in ka ji my Adil ɗina please. Yadda take kiran sunan shi idan ta a rufe da mugun tsoro ne yasa zuciyar shi ta wani bugu ba kaɗan ba. Ya fara bugu sauri ya yi shiru yana kallon bakin ta yadda take furta my Adil. Limshe ido ya yi, kirjin shi na ƙara bugu, yana jin tabbas an taɓa kiran shi da sunan nan, someone close to him. Sosai jikin shi ya mugun sanyi, take ya rungume ta ba tare da ya shige ta ba. Haka yasa ta dago ta kalle shi, ya mai da kanta ya kwantar a kirjin shi inda ya samu kanshi da shafa bayan ta yana lallashin ta. Haka wahalallen bacci ya yi gaba da ita a jikin shi, sai da ya ji ta sakar da nauyinta sosai sannan ya kwantar da ita a gado. Shiru yana kallon ta, ya kasa daina kallon ta. Ya kai minti 20 yana jin sunan nan a ran shi ba kaɗan ba, my Adil. A haka ya ja bargo ya rufe ta, yi ban ɗaki ya wanka. Cikin shi na masa ciwo kaɗan. Shiryawa ya cikin tirikuta da baƙi riga ya kama shi, jikin shi nan daidai ya cika riga. Ya fesa turaruka ya fito daga ɗakin shashin su, babu kowa a falo. Haka yasa ya bude ɗakin Abid. A kofar ɗaki ya tsaya. Abid na zaune kan kujera rike da laptop yana dannawa. Kallo dai wa Adil ɗin ya sauke kai, ya mai da hankalin shi kan system ɗin da ke gaban shi. Ya ƙariso ɗakin, yana zaune gefen
wayo ya zauna gefen Abid ya ɗauki ɗaya daga cikin abubuwan da suke wurin kan kujeran filon da ke wurin ya rungume haɗi da limshe ido yana shiru. Sunan mai adil yana masa yawo a kai. A hankali ya fara ganin flash ɗin mutum a gaban shi baki ɗaya, iya ganin fuskar ɗin kawai yake, sai kuma ya ji muryar mace ta ce mai adil bar kuka. Kama kanshi saboda yadda kanshi ya wani mugun sarawa kamar zai tarwatse, ya tsina fuska ya cike da azabar sarawan da kanshi. Da sauri Abid ya ajiye system ya dafa ya je kusa da shi tare da ɗora hannun shi akan shi ya ce ayo oke, baka da lafiya ne Adil? Kanka ke ciwo? Bude ido ya inda ya girgiza kai ya ce I'm fine, kaina ne ke ciwo. Ya yi magana haɗi da kwantar da kanshi kan kafaɗar Abid ɗin yana ajiyar zuciya. A hankali ya fara tunanin abubuwan da ya fara gani a yanzu. Shiru Abid ya yi kafin a hankali ya ce let me go and make coffee for you ka sha. Na ma je you are trying to around temperature. Daga haka daga kafaɗar shi kawai Abid ya tashi ya fice daga ɗakin, ya bi bayan shi da kallo ganin ya rame sosai tsakanin jiya da yau kamar wani mai tunanin wani abu. Limshe ido ya yi tare da tunanin Hamida da ta dagula masa lissafi. Ko kaɗan bai ma ji shigowar Abid ba sai dai ƙaran ajiye abin da ya kawai kan tebur ɗin gaban shi. Hakan ya sa ya ɗago ya kalle shi, ya ana kallon shi tare da nazarin shi. Ya zauna kusa da shi yana miƙa masa wayar da yake hannun shi inda yake cewa are you sure you are okay? Gyaɗa mai kai yayi a hankali ba tare da ya furta wata kalma ba, inda ya kafe shi da ido ya ce stop thinking about the past Adil, ka rungumi kaddara a yadda ta zo maka. You have us and you have your beautiful wife. Matarka yarinya ce ta gari, ka gode wa Allah and move on, okay? We are all here to support you. This is a second chance da Allah ya baka, to don haka make sure ka yi amfani da shi yadda ya dace. Ga wayar ka nan, mami ce ta ce in ka maka. Ya karbi wayan ya rungume a kirjin shi tare da kallon Abid. Wasu hawaye suka zubo ta gefen idon shi. Ya rike shi cike da damuwa kamar zai kuka ya ce kaga, tell me what is wrong with you? You are driving me crazy deal. I'm so worried. Girgiza mai kai kawai ya ce I don't know bit, ban san me ke damuna ba. Deeply down ina ji a jikina tamkar zan mutu anytime very soon. Cak Abid ya tsaya da kallon shi, ko kifta idanu baya yi. Maganganun nan sun ɗaga masa hankali ba na wasa ba. Kallon shi Adil ya ganin yadda ya kasa buɗe baki bare ya yi magana a sanye. Abid ya ɗora hannun shi kan bakin nashi yana kallon shi cikin ɗaurewar fuska ya ce a yau mat ya yi magana yana kai masa duka a kafaɗa. Idanun shi na zub da hawaye ya ce a yau mat me yasa kake maganan mutuwa? Waye ya faɗa maka yanzu zaka mutu? Allah shine masanin gaibu. I just got you back. Kar ka ƙara mini maganar mutuwa, idan ka kuskura kai mini ba zan ma magana ba. Yayi magana hawaye yana zubowa daga idon shi. Gyaɗa mai kai kawai Adil yana ƙoƙarin tsaida nashi hawayen da ya fito daga idon shi. Rungume Abid ya haɗi da masa kiss a goshi ya ce me kake ji? You are not alone. We are going to kasancewa tare together Adil. Kai ne fa ɗan uwana guda ɗaya da ya rage min, ban san na rasa ka. A hankali Adil ya ce me too bit, don haka tare za mu je mun yi abubuwa tare, mun yi abubuwa many things outside. Haka zalika za ka ji daɗin jikinka. Tashi ka je ka shirya ka zo. Kallon fuskar Abid ya yi a hankali, miƙawa Abid ɗin hannu. Hakan ne ya sa ya ja hannun shi ya bi shi cikin kallon da yake na hannun shi. Ya kalli Adil din kamar yadda yake kallon shi a nitse. Adil ya ce me ke damun ka? Something has been damuwa a gare ka ko? I feel it. Zuciyata ta raje haka. Kana cikin matsala. Menene matsalar din? What is the problem? Your problem is our problem. COVID, we are one. Don haka kar ka damu. You have kana da mu dukanmu. Ka bar damuwa, ba na so ka min ƙarya. Just tell me menene matsalar ka, me ke damun ka? Ina jin ka. Limshe ido ya yi shiru yana tunanin yadda za a yi mishi bayani. Sunan mai Adil ne ya fara masa yawo a kai. A hankali ya fara ganin flash ɗin mutum a gaban shi wadda yake ganin fuskar nan sosai. Sai kawai ya ji muryar mace tana cewa mai Adil bar kuka. Kama kan shi saboda ƙara sarawa da ya kamar zai tarwatse. Ya tsina fuska ya cike da azabar sarawan da kai yake. Da sauri Abid ya ajiye system ɗin nan ya ce kai mini magana mana, ka min bayani mana. Girgiza mai kai kawai yayi inda yana danne damuwar shi da zuciyar shi dan ya fahimci komai game da shi. A hankali sai
babu komai, kai na ke ciwo domin last night na ji ne wani irin yanayi, shi yasa. Ya kafe shi da ido, ba dan ya yarda da abin da yake bayani ba, zuciyar shi ta ki samun nutsuwa, ta ki aminta da maganganu. Ganin yadda Adil ke kallon shi ne yasa ya tashi ya yi banɗaki yana maganan bari na yi wanka, kai ma ka je ka shirya, ka ji ko? Inda ya tashi kawai yanzu ya ƙara tabbatar masa da wani abu ne yake damun shi, ba wai ciwon kai ba. Da sauri ya tashi saboda yadda zuciyar shi da ta ƙi nutsuwa, ya fara duba ɗakin ɗin. Filon ɗin da ya gani ne ya ɗaɗɗaga, amma bai ga komai ba. Gefe kuwa ya gani, nan ma bai ga komai ba. Wayar Abid ɗin da ya gani akan gado ya ɗauka yana buɗewa, ya ga babu password, hakan ya sa ya fara dube-dube a wayan, amma bai ga komai ba. Zai ajiye wayar ya ga WhatsApp message, ya shiga ya ga Dr. Sham get well soon. Wannan takaitacce kenan. Duka nan zan dakata, mu je zuwa kashi na gaba domin jin abin da zai faru. A huta lafiya.